Allah kana zuwa kuma ka zuwa kana zuwa ina na ce kana zuwa kuma ka zuwa ina ba da ina zuwa amma ina auren gidan Mama Zalatu auren yatta ma a gaya wannan Halimatu Sadiya no tare da angonta Muhammadu. Allah sarki To lallai da ka gaya min cikin kwanciyar hankali za a yi shi a Kwaratage. Na gane Kwaratage station ori ba can gare. Yawa dan gari. Madalla ka tafi ba na gari da. Malam da buga ga gawarta da malam Nima. To ga da malam Nima. Amma dai ko ba ko na sha ma. Tunda da kai labarin auren ga. Saboda Allah ga gawarce ni. Insha Allah ba labari na wallahi. Kun gaya min maka wasanni za a yi gidan nan na musamman. Kai ba zan baka labari ba sai ka tafi. Gidan Hajiya ba cin kanzo. To ina dan bu. Na'am. Kawata. Kar ka samu damuwa. Yanzu ma shirya zan yi tun yanzu. Wannan bikin 17 ga watan Ut. Wato da wannan kenan. Za a wannan bikin. Ai ina da labari. Ashe da kana labarin ko ne? Kawai mu je zuwa. Mu je in doki kayana ka doki kayan ka mu tafi tun da can mu fake. Tun yanzu. Kafin a fara bikin. Mu je zuwa. Mama o bikin masu likita. Ita na biki gidan ta babu ce kanzo. Allah sarki. Hajiya Zalhatu kenan. Maman mu giwar mata. Wallahi uwar marayu ta. Uwar marayu. Gaskiya. Uwar gidan mu maganin kukan mu. To ina dan bu. Na'am. Sawun ka sawuna. Baraka baran doke madubi na. Mu dai. Da ka kalle mu abuna. Mu je zuwa. Yanzu kawai Allah ya kai mu lafiya. Shike gani na tare dan bu. Ka zo mu gane zakwa. Ka matsa mu. Gani zakwa. A kaga iko Allah dan bu wallahi ya gawarce ni. Ai ba sai sai irin labarin komai na auren gaba. Dan haka dan bu dan haka gawarce ni. Kokari nika ta shiro mu dai. Ko ba komai dai na sha mari dole in taimakin ka wallahi sai na tafi.